Kamar dai a lokutan baya yin karatun na alkur'ani da kuma addu'o'i. Sim kaɗan bayan gama sallar ta Juma'a malaman addinin Musulunci, sarakunan gargajiya da na bariki sun kasance a babban masallacin Juma'a da ke a garin na Taketa, da ke nan kusa da fadar mayana Ahmadu Rufa'i. An yi addu'o'i ga ƙasar mu Nijar na fatan Ubangiji Allah kawo mata zaman lafiya da kuma damunar da muke ciki. Hukumomin da ke a cikin gundumar ta Taketa sun kasance dai a wannan masallaci bayan gama sallar ta Juma'a. Sa alkawarin da hukumomin suka ɗauka a duk bayan sati suna gudanar da wannan karatu na Alkur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a. Ana samun halartar mutane da dama. Kin nagara gumsa Taketa mayana Ahmadu Rufa'i yayi nashi ƙarin bayani a yayin da yake godiya ga wannan malamai na addinin Musulunci bisa irin wannan kokari da suke yi a duk sati ana gudanar da wannan karatu ga ƙasar mu Nijar da kuma damunar da muke ciki. Haka ya ƙara jinjina musu sosai. Gaban gundumar ta Taketa Abdullahi Ishaku shi ma ya kasance a wannan masallaci na Juma'a inda ya yi kira ga wannan malamai na addinin Musulunci da kuma sauran al'umma a ci gaba da yin addu'o'i a duk inda aka samu wani zama, da kuma ba jami'a haɗin kai a duk lokacin da wani babban al'amari ya bullo. Kana ya ƙara da cewa hakan ɗin shine zai ƙara tabbatar da samun zaman lafiya a cikin al'umma. Wakiltaccen shugaban da'irar ta Garagumsa Taketa na Allah Abubakar shi ma ya jaddada nashi ƙarin bayanin. Ya ce yana matuƙar godiya irin yadda yake gani a duk sati bayan gama sallar Juma'a a wannan masallaci ana gudanar da karatun Alkur'ani da yi ma ƙasa addu'a. Ya ce da ƙara roƙa mazajenmu da ke a filin daga da Ubangiji Allah ya tabbatar musu da nasara.